إِنَّا أَنزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ مِمَّا يَأْكُلُ النَّاسُ وَالْأَنْعَامُ حَتَّى إِذَا أَخَذَتِ الْأَرْضُ زُخْرُفَهَا وَازَّيَّنَتْ وَظَنَّ أَهْلُهَا أَنَّهُمْ قَادِرُونَ عَلَيْهَا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة مرساكي أدواء وانا مسلاتي من البركة مسلاتي جمعة البروفيسة إيه غندو عند مكيكات تفسير القرآن مجرمة أقواني نتيبيني نكومة رمضان يو جمعة بيار قوة رمضان فكرة تدوب إيه يهود أربعين دا بيار باين هجر مزرع الله صلى الله عليه وسلم دا مكة زوا مدينة muna nan cikin suratu saba jiya mun tsaya aya ta 18 yau zamu tashi aya ta 19 Allah ya karanto mana da aya ta 18 domin maganar ta miƙe waje annabi ne a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور a jiya mun karanta ni'imomi biyu da Allah ya wa mutane saba cikin su ni'ima ta farko cewa an yi musu fadamu gefen dama da gefen hagu don haka an yawaita musu abinci da koranmu da ruwa ba su da matsalar yunwa ba su da matsalar tsoro ta biyu kuma an sauwaƙe musu hanya ta tafiya ya kasance idan mutum ya taso da garin saba in zai je Baitul Maqdis shine qaryat allati barakna fiha sai ya kasance ya samu sauƙin tafiya akwai qaryat zahiratan akwai wasu alƙaryu bayyanannu ga hanya wato ko ina ya tsaya zai tsaya wajen istiraha wajen samun abinci wajen samun ruwa don ka ba sai yayi wahalar guzuri ba mun ji ni'ima ta farko sun kafirce mata ne su kauda kai sun kibiya ni'imomin Allah sun kibiya Allah sun kibauta Allah sun yi shirka da Allah sai Allah ya aisha ni'ima ta daya to wannan ni'ima ta biyu da muka karanta jiya waje annabi da mu bayin qura allati barakna fiha qura zahiratan ta cewa Allah ya sauwaƙe musu hanyar tafiya tsakanin alƙaryar su da alƙaryar da za su na akwai alƙaryoyi tsakiya akwai sauƙin tafiya wannan su da kansu suka ce wa qalu rabbana ba'id baina asfarina suka ce ya ubangiji kai nisan ta suwa tsakanin tafiye tafiyen mu wata irin daɗi yawa mutun yawa sai ce Allah ya kawo wahala ina fata kun fahimta ko suna tafiya Allah ya ce na takaita wa qaddarna fiha sayra
ni takaita musu tafiya ni sa musu alƙaryoyi sai su ce mun ba mu samu irin in mutun zai tafiya ya daji in ya dade yana wahala ai akwai mutanen da ke haka ne dama dan adam cikin abin da yake kafirce mani ima da shi akwai kosawa gaskiya ne ana kosa mani ima zaka ga mutun yana cikin babban gida mai kyau mai komai akwai cikin gidan sai ya fita daji wajen ya shakatawa yanzu ba ya raina ni'imar da yake ciki amma ya kosa haka ne ya kosa da zama cikin sai mutum ya fita daji ya tsaya yana hutawa a daji da sauransu to su ba irin wannan suka yi ba su kwata kwata suka roki Allah wannan ni'imar da suke ciki a canza musu akwai masu irin wannan masu addu'a ta wauta rabbana in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alayna ijabata allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alayna hijaratan min as-sama'i aw ittina bi'adhabin aleem جابن المشركين مكة سكة الله وقال اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم يا الله إن من القرآن غسكيا دي دغوينكا تو الله سكة سوكا سم مسو دوا سو دغ سما كو أزو مسو دا عذاب بيننا wani yana magana da wani balarabe da ya zage su da wauta sai ya ce ai babu wawaye irin mutanen ku da suka ce Allah in wannan gaskiya ne kai muna ruwan duwatsu daga sama kamata su ce Allah in wannan gaskiya ne Allah ka shiryar da mu ka ba mu ikon biyar gaskiya sai suka ce gaskiya ne a wal azabta su a wahal da su so akwai mutanen da ke wa kansu addu'a ta sharri ko ke wa ƴaƴansu addu'a ta sharri ko ke wa wasu masoyansu addu'a ta sharri in ba kaza bane Allah ya yi min kaza wannan ba daidai bane to su irin waɗanga kwata kwata suka butulce ma nima Allah فقالوا ربنا باعد بين اسفارنا سكتي يا الله كني سنت سوا تكانين تفيوين ميمكن ده من تاسو ده غري مغا من كا وني غري ادينغا وهلا اي انا تفيا الله منا ايوا منا سو مو وهلا سي الله يتي وولم انفسهم سي سوكا زالوتي كاونن سو فجعلناهم احاديث سي موكا سانيا سوكا كوما لاباري لابارين سو اكي دوك كو انا ومزقناهم كل ممزق موكا يياجي سو دوكانين يياجيوا duk ana bada misali sai a ce abu ya yayyage kamar yadda saba suka yayyage shine Allah ya ce faja'alnahum ahaditha sai muka sanya su labaru ga suna ana ta yi ga su yanzu muna yin labarin su ana ta ganin wautar su duk inda aka yi magana su sai aka sun yi wauta ba su kyauta ba wa mazzaqnahum kullu mumazzaqin muka kekkece su dukkan kekkecewa muka rarraba su suka baggare wasu suka yi wani gari wasu suka yi wani gari sai Allah ya ce inna fi dhalika laayati haqiqa cikin haka cikin labarin mutanen saba akwai ayoyi gawa likulli sabbari shakur ga dukkanin mu'mini mu'mini shine sabbari shakur ga dukkan mai yawan hakuri mai yawan godiya halin mu'mini bai wuce ɗayan biyu ko ya kasance kana cikin ni'ima kana cikin jin daɗi kuma ka yadda ni'ima ce kake ciki kana ka yadda kana da abinci kana da tufafi kana da gidan zama kana da aikin yi kana da jalli kana da kasuwanci ina da lafiya duk kai da haka to sai ka zama shakur mai yawan godiya a baka da kai da kai kullun cikin lafiya kake haka Allah ya jarfe ka da rashin lafiya jallinka ya kare baka da jalli baka da abincin da zaka ci so sai ka zama mai sabba da yawan hakuri shi mumini bai wuce wadanda guda biyu babu mumini ba sabbar ba ba shakur ba don haka ba a ce ba mutum ba zai zama cikin wahala ba a ana yi akwai mutane da a cikin wahala amma Allah yana so su zama sabbari masu hakuri su zama masu hakuri kuma akwai mumini cikin ni'ima su ko abin da ake so su zama shakur masu godewa don haka kada ya kasance kai kana cikin ni'ima maimakon shakur baka zan shakur ba baka zan sabur ba sai ka zan kai mai bajir mai yawan kuka mai yawan koke shi a ba a so zaka ɗayan biyu ne mumini ko dai sabbari mai hakuri kwana ne uku bai ci komai ba ya hakura dada inda Allah bai da lafiya rayuwa ce gaba ɗaya bai taba lafiya ba yau asibiti gobe gida yau asibiti gobe gida jalli ne yana da shi gobara ta canye ibtila'i ya cin mai bashi yayi mai yawa to duniya cikin ibtila'i akwai mumini haka amma ya yake kasancewa sabba ya kasance mai hakuri sabur mai hakuri ko kuma ba haka bane yana cikin ni'imomin akwai nan akwai can akwai can sai ya zama me sai ya zama shakur don shi hadisi sai inganta cikin sahihin muslim annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min abin mamaki
ga al'amarin mumini sai yace la yaqdi Allahu lahu qada'an illa kana khayran Allah bai yanke ma mumini wani hukunci ba ce wannan hukuncin ya kasance shi yafi alkhairi in asabatu sarra'u idan farin ciki ya samai abin jin dadi ya samai akwai ta samai yana da ta samai dukiya ta ta ƙara yawa ya samu promotion ya samu aiki ya samu jalli ya samu abincin da yake ci shakara sai ya gode ma Allah fa kana khairan lahu wannan godiya alkhairi ce gare baka mumini da sai sabuwar mota yace alhamdulillah na san wannan ni'ima ce daga Allah Allah ya bani to motar ta fi bai da mota akan yawan godiyar da yi fa ina asabatu dharau idan mugu abu ya samai na rashin lafiya idan mugu abu ya samai na talauci idan mugu abu ya samai na kariyar jalli idan mugu abu ya samai na rasuwa aka yi mai sabara sai yayi hakuri fa kana khairan lahu to wannan hakurin sai kasance shi fi mai alkhairi to gare da wannan musibar ta samai da bata samai ba saboda ladar hakurin da yayi ladar hakurin da aka bashi to ladar wannan hakurin dai ta isa a ce gwamma da musibar ta samai saboda abin da zai samu sai wace walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min wannan ba ga kowa yake ba sai ga mu'mini haka musani ya ku bayin Allah in dai mu'mini kake kana da hali biyu halin akwai wahalat halin babu akwai rashin lafiya babu ruwan halin amma ba a yadda ka koka ma kowa ba abin da aka yadda ka yi hakuri ya kasance ka yi hakuri to wannan shi aka so ko kuma hali na biyu halin akwai lafiya gare ka yanzu ba kuka rashin lafiya ba akwai lafiya gare ka akwai abin da zaka ci akwai tufafin da ke rufe ma al'aura sai ka yi hakuri don ka annabi sai ya ce abin da ake nufi da wannan ni'imar ka same ta annabi sai ya ce mun asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi walahu qutu yawmihi ka'annama izat lahu ad-dunya bi hadafiriha duk wanda ya wayi gari cikin ku yana amintacce a gidanai lafiya lau baya gudun cewa yana cikin gidanai jin tsoro za a hito a kama ni bacci zai dokai mu'afan fi badani yana da lafiya a jikin shi lafiya kalau yake ba yana cikin emergency ana tunanin ina za a samu gado ba walahu qutu yawmihi yana da abin da zai ci rannan ba magana aka kira da hili wani wuri ba kana da waya biyu ko kana da daya ko kana da abin hawa ba a'a ba shi gadi bane sai kana da abin hawa mai abin hawa ya cikin mawadata yake yana da wani abu za'id a'a yana da abin da zai ci kawai rannan to annabi ya ce kamar an bashi duk duniya da abin da a cikin ta ne to haka ya kamata a ci da gode mu Allah yana da wa'annan yana da lafiya lau ya kwanta baya jin tsoron za a zo a kama shi ji mutanen falatsin abin da suke cike mutun ya kwanta bai amince maka fa safi bom bai fado gida ne aka wace ba to shi zan ba haka ba in ya kwanta yana da yakinin da yadda Allah lafiya lau zai tashi haka ya kwanta jiya da shi kan jiya babu tsoron komai sannan yana da lafiya a jiki ne ba asibiti yake kwanci ba ba bai da kuɗin zuwa asibiti bane da bai nan ba bai iya cin abinci saboda rashin lafiya bane sannan yana da abin da zai ci rannan dai babu sharadi su kana nan gobe a ba magana gobe ake ba gobe ba kamar san za ka kai gobe ba kana da dai yau haka abin da to annabi ya ce kai kana cikin ni'ima kamar wanda aka ba duk duniya da abin da a ciki haka mu ji tsoron Allah mu ƙara mu gode ma ni'imomin Allah ɗayan biyu ne ko dai mu zan sabari mai yawan hakuri ko mu zan shaku ko sabari mai yawan hakuri idan babu din ne gaskiyar ne babu to hakuri ko kuma mu zan shakur da yawan gode ma ni'imar in akwai wayannan ayoyin muna tsananin neman su a wannan lokaci abinda ya saba a gani saboda Allah ce wa qalilu min ibadiy ash-shakur dan kadan ne cikin bayina masu godewa haka kadan ne masu godewa suka yi amma masu abinda za su ci yau basu in sun kwanta bacci zai dauke su domin ba su tsammanin cewa za a zo a dauke su wa'anda suke lafiya lau ba su emergency asibiti su suka fi yawa wato wa'anda a cikin ni'imar nan su suka fi yawa wanda yana da abin da zai ci yau dai bai da na gobe to in an hada shi da wanda adda na gobe da jibi aka tattara su suka fi yawa da wanda yanzu yana nan wallahi bai da abin da zai ci yanzu to wa'anda adda abin da za su ci su suka fi yawa cikin mutane yau za ka yi kididdiga a cikin ka kawo mutum 200 da suna da abin da za su buɗin baki da gudu za ka kawo su in baka same su baka je santa biyu tara wala ya da zaka hada mutum ko wace santa zaka samu mutum 200 to kaga suna da abin da za su ci su wayannan fa wani ke gogoriyo aka ji goriyo wannan santa wanda ba su da ni wanda adda ba su gogoriyo wannan santa to anan ma zaka sa idan ya mutum 200 cikin wanda mu muke idan yawa ba su da ni wanda a yau muke idan yawa ba su da su ne muke gani wajen gogoriyo din ana raba kunun azumi ya ana raba kunu da kosai na azumi ana raba iftar santa shinkafa da kunu da waye su ne muke gani to a su dai yau kana iya kidan 200 yanzu kana iya kidan 200 a su dai to amma a ce ka kawo mutum 100 guda wa'anda yanzu da ake magana ba su da abin da za su ci an jima
sun tabbata suna dauki da azumi ba za su samu abin gudun ba an baka wahala ba za ka iya samu su ba ka iya masu shikin masu suna da lafiya a jikin su suna da kaje asibitota wadanda a can ka kirgo su ka kirgo wadanda a gidajen su zaune lafiya lau ba za a hada yawan su ba ba su kai 1% ba wace ai a gidajen ma akwai wadanda ciwo yayi musu yawa ba su iya fita ba su kai 1% ba in ka tafi kasuwa za ka iske mutane cike in ka tafi bankuna za ka iske mutane cike in ka tafi duk inda mutane ka taruwa mai aikata ne za ka iske cike ba su da ciwo da ba su iya fita sun nunka goma wa'anda a cikin wahala amma masu kuka bancin ga kayyata musulunci babu mai kuka shi babu shi abinda akwai sabarin ko shako wanda adda wahalar nan da a can asibiti kwance yanzu yana emergency ana neman gado Allah bai dai kuka ba ya diga wada mutane wayo babu wayo bai da lafiya a ciwo akai hakuri ya hakura Allah ya sauko mai wannan rashin lafiyar da wata hikima ta Allah da yake so ya samu lada wala nabdu wannakum da sauransu to babu mai kuwa to amma zaka samu wa'anda ya cancanta su yi hakurin daban wa'anda ke cikin ni'imar ma wanda yake amina fi sirbihi mu'afan fi badanihi wala hukutu yawmihi su suka fi yawa cikin masu kuka saboda mu ji tsoron Allah mu canza in ma sabarin in gaskiya ne asibiti kake kwance in gaskiya ne wallahi yau baka da abinda zaka ci to babu wanda ya ci a jikukanka a Facebook babu wanda ya ci a jikukanka a makwabta abinda Allah ya ce ka zama mai hakuri sai ka samu aljanna sai annabi ya ce in kai ya hakuri irin ya wallahi dadda za a baka da taimakon da zaka samu ga Allah to gara ma baka da din wannan musibar ta same ka wallahi rashin lafiya ita tafi ma alkhairi wannan baka da abin budin bakin shi yafi ma alkhairi amma fa kai hakuri in kuma kana da to so akai ka gode in ka ce alhamdulillah ma sha Allah la quwwata illa billah ka jibi gonarka ka jibi kamfaninka ka jibi gidanka ka jibi motarka an kawo mai wanki ya kawo tufafin ka jibi tulin su kai ka wa kanka wanki ka jibi cibin tufafin da zaka wanke naka ka ga wayarka kai kaza sai ka ce ma sha Allah la quwwata illa billah ka ce lalle wannan ni'ima ce daga Allah ka gode mai to haka ake so mutane su kashe biyu baka da komai to kai hakuri don shi malamai suke tattaunawa akan waye fi abdul faqirun sabirun am ganiyun shakirun wani yafi cikin su ibnu taymiya da risala da rubuta haka cin wahi inda Allah talakka mai hakuri wanda baya da din baya da lafiya baya da kunya amma babu wanda ya taba jin kuka ne cikin salaf akwai wanda ya ce ya makafce shekara kaza amma ta ce bata sani ba yana gudu ya kai ƙara Allah da nuna mata baya ji to bane yanzu mutumin da yana da komai amma ya zo ga Facebook yayi ta nuna babu ta wani ma yake echoing wani ya ce babu sai ya ce eh lalle babu to yanzu wai filada wanda yana da wanda bai da yayi hakuri babu wanda ya sani Allah ya ce yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf shi jahili sai mai azza wannan mawadaci ne saboda dai kame kai ne bai taba jin yayi kukan babu ba shi yafi am ganiyu shakir ko kuma wanda shi yana da Allah yana ta bashi alhamdulillah da ya jiba ya jibi mota ce yace masha Allah la quwwata illa billah da ya jibi roba ne yace masha Allah la quwwata illa billah mutum ne wani ko kawa ba su da Allah ya bar roba da ya jibi waya ce yace masha Allah la quwwata illa billah shekara kaza da suka wuce duk garin nan babu mai waya da ya jibi kalar tufafi ne biyu sai ya ce lokacin da an boka zuwa nema aron tufafi yayi agacci sai ya ce masha Allah la quwwata illa billah to da iri ne dake godewa da wanda bai da komai da rashin lafiya yake yayi hakuri shi kuma bai yi kuka ba wafi wani kaga duk wannan falalaci za ku samu ku doki Allah ya ba ku ya wadata ku amma ku yi ta godiya ga abin da kuka samu wannan shi yafi kuka da argowa da kai ƙara Allah da nuna babu to baka shiga cikin muminai ba domin kai ba sabbarin kake ba sannan kuma ba shakurun kake ba kowane su mutum ne mai daraja inda Allah wanda Allah zai ba lada Allah ya sa mu cikin shakur wanda yawa ni'ima yana ta gode ba ko kaga dukkan suna da falala annabi ya ce Allah ya jefe ka da rashin lafiya Allah ya jefe ka da talauci kai ya hakuri wannan shi yafi ma alkhairi in ya baka ni'imomi ka gode wannan shi ma shi yafi alkhairi to mu Allah ya sa mu cikin wanda zai ba ni'imomi mu gode ko bai jira ai mu dai ga Allah kowane su yafi tunda Allah ya ce kowane su da kwarewa amma dai Allah mun yi so ka sa mu cikin wanda ka wani ni'imomi mu diba mu ce Allah mun gode Allah ya ba mu ikon godewa ai sai Allah ya ce mi mishi daya musu ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين وما كان له عليهم من سلطان
إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ. To mutane saba ɗin da suka wuce da Allah ya musu waɗannan ni'imomi suka butulce suka kafirce ni'imomin Allah sai ce wala qad saddaqa alaihim iblisu zannahu shaytan ne suka gaskata mazato ne akan su shaytan miyar ce yace fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum shidan ya rantsuwa qala fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in na rance da buwaye ka Allah duk sai na halakar da ɗan adam kowa da kowa sai ya halaka illa ibadaka minhumul mukhlasin sai bayin ka wanda ka tsarkake to sai shidan yayi musu zato haka shidan yace thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min aymanihim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. يأتي ثم لآتينهم من بين أيديهم سنسينا زومس تغبى غريس ومن خلفهم دباينس وعن أيمانهم دجيبين سندامة وعن شمائلهم دجيبين سنهبو ولا تجد أكثرهم شاكرين. بذلك سامو مبي يوانسو masu godiya da kashi dan ya fita mana zato ya nuna na mana zato cewa zai iya gama da mu za a ba mu hima muke godiya ya haka yi wa Allah alƙawari ya san yadda zai yi da mu ba dai mu bane to za a yi mana ni'ima a ba mu mu kuka mu ce babu sai su waɗannan mutane saba sai suka faɗa cikin wannan tarkon wala qad saddaqa alaihim iblisu wannahu sun gaskata ma shaytan zaton shi da yayi game da su baka kai ma da kake da shi a yau kake da abin da ke saka ka ci ni daya kake da lafiya a jikinka kake da makwanci da kake kwantawa ka tabbatar da zaka tashi lafiya to in kai kuka shedan ya gama da kai haka yayi ima zato ya ce sai an baka kace baka gode wala tajidu aktharahum shakirin Allah ba zaka samu mafi yawan suna godiya ba zan yi a cikin suratul isra me yake cewa ara'aitaka hadha alladhi karamta alayya لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي شيئا يتشي مع الله كنا غنم ونن دك جرم ما أكينا كتشي إمي سجودا لئن أخرتني إلى يوم القيامة إنك جنك تالزو عن القيامة لأحتنكن ذريته إلا قلسينا ولا كنت ذريته قبائنا قاشي سنا sun biyo ni sai ɗan kaɗan don haka mutanen saba sai suka shiga ciki Allah ya ce sun gaskata shi da yake ba za a gode ba an bayar haka ɗan adam zai sa su don haka ka dinga kuka daga shi ɗan yanzu mun ji aya sabarin shakko in dai babu ne shi na Allah haƙuri ya kai in akwai kuma godiya yake to waka kuwa in bai in akwai shi ɗan yake siyasa an yi kuwa don haka yanzu masabobi guda uku ne biyu na Allah na mai haƙuri in babu da kuma mai godiya ya akwai don haka ne Allah babu magana kai ƙara in ka kai ƙara kai yi wannan kuwa baka zan mai godiya ba in ka kai ƙara aka bincika aka akwai wani abu da gare ka da baka faɗi ba misali abinci ɗaya babu sai kai harguwa da kai harguwa babu wayo akwai yunwa baka ce amma akwai ido ba Allah amma akwai baki amma akwai kaza duk baka faɗi wannan ba to ka shiga cikin tarkon shedan kamata sai ka gama kidan ya dun ni'imomin da Allah ya yi ma sannan ka ce kuma ina ji yunwa sai kasance yanzu kai in ma balan zakai kai ka fadi alherai ka fadi wanda ba daidai ba yanzu kai in wani yazo yayi maka haka kai ta kyautata mai gidanka a bashi abinci da nama da komai ka biya mai school fees kai mai uniform kai mai komai amma man shanu abba a sa mai cikin abinci sai dinga yawo gida an malakanta shi mai babu man shanu abin da aka ce mai jidon Allah abubuwan da kai mai ni fadi ba kaza ni ma kaza misa ba kai min adalci ba in zaka fadi ka fadi wayannan abubuwa to shi ma a kaddarta kana da yin what yanzu abin da addaide shine kai hakuri to amma ba za ka yi hakuri ba kana son ka nemi haƙƙin ka don mi ka baka da yiwuwa zaka sai ka fadi amma an baka ido wa lisanan wa shafataini an baka lafiya an baka hannu an baka kafa
anyi min kaza anyi min kaza sai ka gama kidangin ni'imomin Allah wa in ta'uddu ni'matallahi aiki ya same ka sai ka gama kididdige su gaba ɗaya sai ka ce kuma ina da matsala kuma ina jin yunwa in kai haka to kai sai lokacin za a ce kila kai adalci na magana ba ya ce abin da kai ba adalci bane don haka shedan ne gaskata aka gaskata shi da yace sai ina sa mutane su ki godiya ji wannan dogon magana fa zo musu ta gaba gare su ta baya gare su ta dama gare su ta hagu gare su kawai abin da yake so ka ki godewa yanzu kana da kutu yaumin kana da abin da zaka ci yau kana da kaza kuma ka fito da kai ake kukan babu sai yace fatta ba uhu sai suka bi shi baka da kai ma Allah kuka kukan babu to kai ma ittaba'ata shaytana ka bi shedan kuma ba kai dai ba ko inda ba su bi shedan kuna da yawa da ke bi ne illa fariqan minal mu'minina sai wani yanki na mu'minai su kan ba su bi shedan su kan in ba su da hakuri su kai ba su cewa ba su da su kan in suna da gode ma Allah suke yi dan she Ibn Taymiyyah yace cikin sahabbai akwai masu tsananin talauci akwai masu kudi amma da dai duniya ba a taba jin kukan masu tsananin talauci ba ba a ma jin kukan su kuma ba su zagin waɗanda adda kudi su ce ba su ba su ba dan shi Allah yace yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affufi shi jahili azai kai ma wadata ne ka san wanda bai sani ba akwai abin da yake doka kudi yanzu in kaga alaran mu da bullagan tashi da dauki ga saka azabe kudi ne ba haka ake gane mai kudi ba in kaga ba a gane mai kudi daga tufafi da yasa wani mutum ya za tufafi ba su yake dan bula ke ne kawai dan bula sai bai kudi ko ba haka bane ana samun mutum yau ana samun mutum yanzu kasancewa da Allah ya sabu mu jahilu adniya amina ta'affufi ana samun mutane da yawa da yan uwansu da abokansu da mutanen unguwarsu suke munana musu zato suna da kudi ba su ba mutane kuma wallahi ba su da su akwai mutumin da gaya yake so baka san yadda aka yi samu kudi sai roba roba ne ba je a dashi aka yi ya kwashi kwasa ta biyu kwasa ƙarya goma sha biyu ce shi aka ba ta biyu ya so roba roba ne yana wanke abi ne tsaftsatsa yana hawa sai hasada ta motsa sai mu da iya da kudi yake ya ba mu ba haka ake ba wani mota ma haka ake loan ya karbo ta banki wani loan ya karbo ta cooperative za a cire mai ita cikin wata cikin shekara biyu shekara uku za a cire mai kudin mota amma yana iya tubewa ya wanke abi tai ko ya bada 500 ko naira 1000 ga mai wanke mota ya wanke tufafi ne wani haka yake son tsafta tsaf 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 to su wayannan ya sabuhul jahilu aghniya amina ta'affufi ya sabuhul jahilu aghniya amina ta'affufi sai kasance cewa shi jahili wannan yake kafa hujja da shi akan cewa akwai kudi in za ka tambaye mutum yanzu misali ka cira da kudi ka ce shaguna nawa gare gidan mai nawa gare haka ake gane mai kudi eh haka ake ga amma mutum kawai yana mallami secondary yana mallami university don ko da yaushe da su yawa gida ne penti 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 don ya je kila bashi ya ciyo kila wani savings din shi ne sai ya sai wasu hila ya ci suna 80,000 ya aje har su kai 2,000,000 ya sai su waye ya gina gida ya kai linta ya tsaya nan ya shiga wani adashi ya dauko ya yi gara kawai sai ka ce ga mai kudi ba haka yake ba akwai mutanen da tsaf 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 suke amma babu kudi tuntuni ake cewa ɗan Sokoto allura da zare ba bakin ku da goro cikin ku sake da gaye wanda ya kai gaye shi ne wanda ka ci goro baki ne da goro wato in ka ga mutum da goro alamu ne ya ci ya koshi ba a cin goro dessert ne goro a kasar Hausa sai mutum ya ci ya koshi sai ka ga yana tauna goro wato ya ci to su ya Sokoto da suke yana jin yunwa amma sai ya danne ya tauna goro kawai sai ka yi tsammanin cewa ya ci ya koshi wannan ta ga wani mutum ya sa tiktok yana diba abin nan ban kula ba kuka dade tare sai ce mai yanzu wani ya gane tufi in wai da gangan yake da wani azaci na ba yawa talauci ba razana ne yawa jama'a ba ne na eh kawai a gane tufi gida ko bai ci ko ba sai da ya gane ma nukula ce ok haka yi ba tututu da yake sa baki kana ta wasa da shi to akwai mutanen da irin haka ko da ba irin wannan level ba za ka gane yana iya yau mutum yana adashi ya kwasa ya sai iPhone ko babu su akwai su mutum ya yi adashi ya kwasa ya sai roba roba mutum ya yi rance ya kwasa ya gyara gida ne ya yi fenti ya yi komi ya yi komi to sai a yi tsammanin cewa mai kuɗi ne ana ta zargin mutane da irin wannan to kai yanzu in Allah ya baka ka ce alhamdulillah in bai baka ba kuma ka haƙura ka bari a ji kukanka a ji cewa babu wannan ayoyin shi abinda suke koya mana sai Allah ya mana magana shedan da ya barda su me yasa ya barda su sai ce don kanka hujja kai baka ce ai ni ma ne kuka shedan ne zai yi min sai ce ma kana lahu alaihim min sultani
shedan fa bai da ikon cilasta kowa bai da karfin cilasta kowa Allah ya ce wahadainahu najdaini Allah ya sheshika hanyoyi guda biyu in kaga dama ka zo masallaci in kaga dama ka je gidan giya in kaga dama wanda ya ce wayo babu in kaga dama zai ce alhamdulillah bai ce wallahi ya tashi alhamdulillah sai ji amma koyi shi alhamdulillah ba ta fituwa wayo Allah dai ka fituwa haka ne a'a dama ce ka gani shedan da yasa kake cewa wayo Allah wama kana lahu alaihim min sultanin ba yadda wani karfi da yake iya cilasta ka kai inna lina'lama man yu'min bil akhirati sai dai Allah yana so ya san mutane kala biyu illa lina'lama man yu'minu bil akhirati sai dai muna son mu nuna musanar da jama'a wanda ya imani da ranar lahira mimman huwa min hafi shak ga wanda yake da kokonto da ranar lahira ga kuma mai butulce mu ni'ma Allah shike kokonto da ranar lahira domin ya butulce mu ayoyin da suke cewa ku gode in kara muku ya butulce mu ayoyin da ke cewa ku gode Allah na son masu godiya ya butulce mu ayoyin da ke hana butulci don haka yana da shakku ga tashi alkiyama bai kaddamar da komai ga tashi alkiyama ba don kakka yadda ka zammin man yu'minu bil akhirati cikin masu imani da ranar lahira cewa in naji yin wase ne wanda suka fi ni daraja sun ji yunwa sun yi haƙuri yanzu suna lahira don ban da sai mi wanda suka fi ni daraja sun yi zama ba su da Allah ne jarabtan da haka ina kyautata zatun ya bani ladan masu haƙuri innama yuwaffasabiruna ajrahum bighairi hisab ana ba masu haƙuri ladan su ne cikakka ba tare da an yi hisabi ba tare da an yanke ba ka sani wa rabbuka ala kulli shay'in hafiz haƙiƙa ubangijinka mai kiyaye dukkan komai ne ya kiyaye wa'anda suka gode mai zai kara musu a nan duniya kuma ya musu tadadin babban lada a lahira sannan ya kiyaye wa'anda suka butulce mai zai anshi ni'ima ce a nan duniya kuma a lahira ya yi musu tanadin azaba mai radadi mihi musulunci dadi ni'imar da aka baka in ka gode a shi alheri ce dukiya a shi alheri ce yanzu ya zan cewa kana da miliyan 100 a banki kana da biliyan 100 a banki wanda na halas ne kai adda duk kaza kai ka fitowa kuɗi a banki na halas ne amma kullun ka jiba ta kai alhamdulillah ba jibin list ka kai baka ce a wani ya kusa cin min bai yi kokarin ƙara tsadar kaza bai yi kokari kaza don kuɗi na su ƙara a'a kullun dibi ka kai kai ne ga miliyan guda Allah ya baka wanda baka komai da su kana cin abinci kana da komai suna banki kai miliyan 10 Allah ya baka kai 100,000 Allah ya baka kai miliyan dukiyar ga fisabin ta ake lahira amma kai taka ta koma alkhairu da kai mata godiya ka dinga gode ma Allah gidajen nan fa da muke ciki duk hisabin su aka yi lahira amma in kana gode ma Allah kai shike ne ka samu saukin hisabi motocin nan fa tufafin nan fa duk hisabin su aka yi lahira amma kai in kana jiba na ka ce alhamdulillah in ka zauna cikin jama'a ka ce wallahi muna cikin ni'ima ni'imomin da ake ciki alhamdulillah mutane na da tufafi kaza da a baya ba haka ne mutane na da kaza sai kasance kana gode mana ni'imar kadiya ta ka in an ji lahira sai ka samu saukin hisabin ta saboda me wa rabbuka ala kulli shay'in hafiz hakika ubangijinka mai kiyayewa ne ga dukkan komai sai Allah ya ce min alarma قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما لهم منهم wai ta shi ke tsaya sai Allah ya ce Allah yana magana game da yanzu mun ji labarin mutanen annabi Sulaiman da annabi Dawuda su da Allah ya ce su yi godiya sun yi ko ba su yi ba sun yi godiya imanu ala Dawuda shukra ce suka yi godiya ya kasance a annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai hikaito muna sallah sai dai hikaito muna tawa ta annabi Dawuda azumi na godiya sai dai hikaito muna nawa na annabi Dawuda su ko mutane saba ba su yi wannan godiya ba don haka kowane su Allah ya mai ni'ima wani su ya gode wani su bai gode ba wa yasa ya ki godewa wani su ya ki gode wani su ka gode wani ni'ima sun butulce ma gumaka ne sun butulce ma shedannu ne suka yi godiya waɗanda ba su yi godiya ba kuma to wasu abubuwan bauta ko ba bayan Allah suka ja su don kuka bauta ma Allah kuka bauta ma wani Allah yanzu lokacin da Allah ya baka ni'ima ka ce alhamdulillah kai yi godiya kai sa ma ibtila'i kai haƙuri to ka bauta ma Allah lokacin da ka yi kuwa ka bauta ma shi dan zaka dole sai ka bauta ma daya to sai Allah ya ba mu labarin abubuwan da ake bauta sai Allah ya ce qul ladina za'amtum min dunillahi
ya ku masu kiran wani kuma bayan Allah wannan aya tana cikin ayoyin da suka fi kowace aya magana game da tauhidi cikin Qur'ani kamar da Ibn Qayyim ya ce cikin ayoyin Qur'ani da suka yi magana game da kadaita Allah da nuna cewa duk wanda ya kira wani Allah ya kira banza duk ayoyin da suka yi kwata-kwata nuna maka munin shirka wannan aya tana ɗaya daga cikin manya-manyan ayoyin da suka yi haka me Allah yake cewa Allah ya ce qul bi alladhina za'amtum min dunillahi kace musu ku mushrikai masu kiran wani kuma bayan Allah ku kira duk wanda kuka raya yana iya muku wani abu kuma bayan Allah na farko la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi wa'inda kuke kira basu mallaki ko qara al-zara ba sama da kasa komi a cikin Allah ne na dai kenan na biyu wa malahum fihi ma min shirkin a sama da kasa ba su da wani abu da suke da wani shaya suke da wani rabo ciki su ce da su da Allah addashi na uku wa malahu minhum min zahir cikin su babu wanda ya taimaki Allah ya samar da shi yanzu da misali zai ta muku kwata-kwata duk wanda ya ce zai taimake ka kowane ne yanzu a ji ta gefen masu kiran gumaka don gumaka su taimake su babu mai bauta ba wanda ba yana tsammanin wani abu daga gare shi ba mu da muke bauta Allah muna tsammanin aljanna ne muna tsammanin Allah ya taimake mu Allah ka taimake mu da taimakon ka ihdinas siratal mustaqim Allah ka shigar da mu hanya madaidaiciya Allah ka tsare mu daga wuta Allah ka sa mu aljanna Allah ka sa mu cika da imani Allah ka ba mu haihuwa Allah ka biya muna bukatun duk muna bauta mu Allah muna haufan mu'amma ko muna tsammanin ya ba mu wani abu muna tsoron abinda inda shi ne azaba duk wanda kake bauta to ya kamata kana tsammanin ya baka wani abu to yanzu mu dawo misalin duniya duk wanda kake bukata yake maka amfani nan duniya sai da ɗaya daga cikin wannan abubuwan guda hudu Allah ya faɗi uku cikin wannan ayat ga ɗaya nan tafi cikin ayat ɗaya na farko ko shike da mallaka Allah ce la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi idan mutum yace zo in dauke ka aiki kamfani zan samu maka aiki to ko shi dai adda kamfanin ko shi an manaja shi yana da shi adda kamfanin na dai kenan ne biyu a jeba kamfanin ne ba mai mai alƙawari zai dauka ka sai Allah ya ce malahum fihi ma min shirkin baya da abokin tarayya shi zai yana da share a cikin kamfanin yace a kamfanin wani ai mu adda share ciki ina da share ciki stakeholder dake doka ya ta shi doka aiki akan ce ta gefe na an kawo ma'aikata biyar ko goma kakka da mu zan samu ma'aiki wannan kamfanin ko wannan ma'aikata in ba haka ba sai ce a kamfani kaza zan samu ma'aiki ai ba ni adda shi ba na farko kenan na biyu ban da shaya ciki na uku amma mai shi ba mu muka taimakai kai inda ya kai yana jin magana ta ai ne yake zuwa jama'a sai Allah ya ce wa malahu minhum min zahir insha Allah babu wanda ya taimakai samar da kasa da sama da abin da a cikin su yau sauran abu guda ya rage wala tanfa'u shafa'atu indahu wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adina lahu ya tsayanan yanzu abin da ya rage cewa a'a ba ni adda kamfanin ba na ɗaya kenan na biyu ban da share cikin kamfanin na uku ba ni ban taba taimakon mai kamfanin ba amma ina ganin kima ta a matsayin akara maka Allah ne mai magana yana ji eh ina iya neman ceto sai Allah ya ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adina to shi ko ceto ba wanda isa ya ce mai Allah ka taimake mu kawawa ne illa liman adina lahu sai wanda yayi mai izini daka ba mu iya taya ma ya ce ma Allah yayi wa wani abu in ba Allah yayi ma ba sai Allah yayi maka izini sannan kake iya tafiya neman ceto inda shike kaga Ibn Qayyim yace an tare kowace hanya ta shirka Allah na farko a sama da ƙasa Allah yace qul bil ladina za'amtum min dunillahi kace ku kira duk wanda kuka raya kuma bayan Allah duk wanda za ku kira na farko la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi babu abinda suka mallaka in sun ce za su ba ku lafiya ba su suka mallake ta ba in sun ce in ku butulce musu za ku samu ciwo ba su suka mallake shi ba in sun ce arziki ne ba su adda shi ba in iyaye kaka ne ba nasu bane in tsoron wani abu kai ba suke iya kawo wannan abu ba shine la yamlikuna mithqala dharratin ko qara azara duk abinda ake kira kuma bayan Allah bai mallaka ba a sama da ƙasa na biyu wa malahum fihi ma min shirkin a sama da ƙasa su wa'annan abu ba su da share ba su da wani sashi su ce a Allah shi adda lafiya mu kuma adda jalli don haka in Allah ya baka lafiya ka gode mai ka zo inda muke mu zuba wa ka jalli a ko kuma Allah adda rabbil lahiya mu adda rabbi ko shi adda mafi yawa amma mu ma muna da babu wannan wa malahu minhum min zahir babu wanda ya taimaki Allah samar da wannan wani abu cike yanzu kwata kwata yake misali yanzu lokacin siyasa ake sai wani ya maka alƙawari ce zan sa ai maka mukami kaza zan sa ai maka minista sai a ce a kila shi a shugaban ƙasa
shine kaga yana da shi adda mallakar komi a wani ba ni a shugaban kasa ba to sai a ce kila shi adda wani sashe ciki mataimakin shugaban kasa ne tare aka zabe su don haka yana da wani sashe ciki da za a ce kawai minista bi ko uku ya ce zai kawo mu a ba shi bane sai ce amma muka tsaya muka taimaka wajen party ai wa malahu minhum min zahir Allah bai da sai ce an muka taimaka da aka zo jiha ga mu muka kawo ta don haka dole mu za a tuntuba in zan ba da candidate to Allah bai da wannan sai ce a ba komai bane dai shi shugaban kasa tusar da yana gwamnatin Lagos muna mutunci da shi don haka in ga mai yana da abubuwa sai to shi Allah bai da wannan wala ta fa'u shifatu indahu illa liman adina lahu to kuga ta kowane gefe in baka da wannan yanzu kana zaman ka kawai ka bayarwa maka yake ya ci sai ai ba minista shi ba shugaban kasa ba kana Sheikh Usman Wawako shi ba shugaban kasa ba shi ba wata gishi shugaban kasa ba shi ko rohate ne kawo ba sai da shi ko shugaban kasa gane ta gani ba da hoto ba sai da wata cewa sai ya sa ai maka wani hukami to duk wani dadda ake rota ko Allah haka suke ga duk abin da ake bukata komai ba su da ko a faɗa su ji ko su faɗa a ji ba su isa su faɗa a ji ba don wala ta fa'u shifatu indahu illa liman adina lahu sai wanda ya wa izini don haka ba su cicita ba sai Ibn Qayyim ya ce fata'ammal kayfa akhadhat hadhihi al-ayatu 'ala al-mushrikina majami'a quruq kaji yadda wannan ayat ta rike mu mushrikai duk hanyoyin da suke bi allati dakhalu minha ila ash-shirki wanda ke sa su shiga shirka wa saddad biha alaihim al-baba ta ruhe musu kofa wa ablaga saddin mafi kurewa rufewa wa akamahu da mafi hikima ta mafi kaiwa karshe fa innal abida shi mai bauta inna ma yata'allaqu bil ma'budi yana rayuwa ne ga abin da yake bauta ma lima yarju min nafsihi domin abin da yake tsammani na amfani ne don haka mu muna bauta ma Allah ne domin muna son aljanna ne domin muna son Allah ya bamu ne domin muna son Allah ya shayar da mu ne wa illa inda mai bauta ya tabbatar da abin da yake bauta bai iya fa illa in ba haka ba falau kana la yarju manfa'atan minhu da mai bauta baya tsammanin abin da yake bauta zai iya mai amfanin komai wala ya ta'allaqu qalbuhu bihi abadan har abada zuciya ce ba ta rayuwa gare shi har abada kai yanzu ka san Allah ɗaya kai baka zuwa wajen makar fadin ka aza mata kuga ka dinga cewa bi ta kaso kai ka tabbata ka san komai ba ta iya yi to duk wanda ka san haka ne to bai kamata ka bauta ba sai ce wa ila idin wannan lokacin fala budda an yakuna al-ma'budu dole ne abinda ake bauta mai ya zama imma malikan li asbabil lati tanfa'u biha abidahu ko dai ya kasance shi ya mallaki abinda ke amfanar da wanda ke bauta tai aw sharikan lima aw sharikan limalikiha ko kuma yasa yana da wani share yanzu shine wani majibinci wani abokin tarayya ne ga mai wannan mulkin aw zahiran aw waziran aw mu'awinan lahu ko ya zan mataimaki ko ya zan abokin aiki ko ya zan mai taimakawa ga shi wannan shugaban wannan mai mallaka aw wajihan za hurmatin wa qadari ko kuma ya kasance mai fuska da mutunci inda yake yashfa'u inda wanda zai iya neman mace to inda shike fa idan tafat hadhihi al-umur al-arba idan wa'innan al-amura guda hudu suka kau hadhihi al-umur al-arba wa'innan abuwa guda hudu shi bai mallaka ba shi bai da shaya ciki shi ba shi ya taimaki wanda adda shi ba sannan baya fadi ajiya inda mai shi wa'innan guda hudu shine fa idan tafat hadhihi al-umur al-arba min kulli wajhin daga kowane fuska in tafat asbabu shirki wan qata'atil mawadda to sabon manzo za su ai shirka da wani ko abauta mai ko a soshi sun yanki domin bai da wa'innan فَنَفَى سُبْحَانَهُ أَنْ آلِهَتِهِمْ أَنْ تَمْلِكَ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ نَفَرْكُو سي الله يا كوري ما ابوكين تاريه سو وند سوكا تاريه دا سو غريشي يا كوري موسو ملكي كو قارا ازرا اسما دا قسا فيقول المشرك سي كيلا وند كي شكا سي يتي قد يكون ظهيرا او وزيرا او معاونا نا يدا اي با شي ادا با الله ادا اما زي يي تيمكو زي يي تيمكو ما الله ko wani wazirin Allah ne ko wani wanda ya taimaki Allah ne fa kala sai Allah ya ce wa malahu minhum min zahir Allah ai bai da wanda ya taimakai a cikin su sai ya ce walan tabqa illa shafa'a babu abin da ya rage sai ce to zamu iya fada mai yaje yana ganin mutuncin mu da mun fadi yana ji fala haha an alihatihim sai Allah ya koyi wannan daga abubuwan bautar su annahu la yashfa'u ahadun indahu illa bi idnihi cewa babu mai iya ceto inda Allah sai da izinin Allah fa illam ya'dhalli shafi'i idan Allah bai yi izini ga mai ceto ba lam ya taqaddam li shafa'ati bayna yadayhi baya iya gabatowa da shaidu gaban Allah ya ce Allah ina so a ceci wani lahira
Allah yadda ake ceto shine Allah ya ce wala yashauna illa liman yartaza sai ya ce man dalladhi yashau indahu illa bi idnihi ne ya ce wala tafu shafa'atu indahu illa liman adina lahu watan ceto inda Allah ranar lahira sai da sharadi guda biyu na farko sai ya ma izni ya ce wane ka je kai ceto ba haka dai ba mai zuwa ya ce Allah ba ni ceton wane addu'an ma a roƙa ba mu wanda ya isa sai wane da cewa Allah ya cewa ne da wane na zabe ku ku zo ku nemi ceto to yanzu sun nemi ceto sai su nemi ceton kowa sai ce a wala yashu illa liman yartaza sai wanda ni yadda da shi za a cita don ka za a ce wane an baka ceton wane da wane da wane da wane su ne ka sarka ka zo inda ni ka nemi ceton su zan baka ceton su ba ta kawo annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi sujuda karkashin al'arshi ya roko sai a ce ka tashi ka nemi ceto a baka ceto ka roka a biya ma za ka duk wanda zai ceto ce mai za a yi ba ka iya ceton babanka ko ɗanka ko ɗanka ko ɗan uwanka haka kawai akan bai bi Allah ba a'a sai in ya bi Allah Allah yana so a cece sai Allah ya ce ma kai ka ceci wani don haka sai Allah fa innahu lam ya'zan li shafi an yataqaddama bi shafa'ati bayna yadayhi kama yakunu fi haqqil makhluqi da kamar yadda ake nan duniya nan duniya kai ka tafi ka ce wani a sallama ni ka kawo ka wallahi nazo neman ma wani aiki ne nazo neman mai ceto ni to wallahi ba wa Allah haka sai in shece wani ta huka nema kuma in ka taho da wani mutum uku aka baka kuma ga sunan su su dai zaka zuwa ka nemi ceton su kaga Allah ya kore ba duk wani wanda ba shi ba fa innahu lam ya'dallahu minha wa amma man wa amma min kulli ma siwahu wa amma man kullu ma siwahu faqirun ilayhi bi dhatihi fa huwa al-ghani bi dhatihi an kulli man siwahu wanda duk wanda ba shi ba talakare zuwa ga rai to shi an mawadaci daga dukkan komai fa kaifa yashau indahu ahadun bighairi idnihi ya wani wanda ba shi ba zai ceto inda shike ba da izini ne ba don haka wannan ya nuna muna girman Allah ya nuna muna kaskasti da walakanci abin da ake roko kuma bayan Allah duk wanda zaka roko gunki ne wani shehi ne wani waliyi ne wani mala'ika ne wani kowanne iri ne zaka roko sai ka dinga wannan su kofi guda hudu yana da su akwai tsakanin sama da ƙasa da sama da ƙasa akwai abin da ya mallaka a'a akwai abin da ya taimaki na biyu akwai abin da ya taimaki Allah wajen mallaka a'a na akwai abin da yake da share shi hadda wani abu Allah hadda wani abu a'a lahiya ce kake bukata ko yaya ne kake bukata ko jari ne kake bukata ko gafara ce kake bukata ko shiriya ce na uku sai ka tambaya shi akwai abin da ya taimaki Allah samar wa na lafiya ko yaya ko aljanna ko wani abu a'a to shi wannan iya ya tafiya ya gaya ma Allah ya ce ya baka ba tare da Allah ya bashi izini ba a'a to bai cincinta a bauta mai ba bai cincinta a roƙo ta gefe ne ba sai a roƙi Allah shi kadai domin shi yake bayan wa nan zamu dakata abinda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu lada kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu shafe cikin littafan mu sai akwai tambayoyi jiya mun shanye lokaci ai tambaya ɗaya ko biyu yau ya akwai su sai a karanta ga gudu abinda ya samu wallahi ta'ala wai bismillah alhamdulillah Allah ya saka mu da alkhairi akwai tambaya ƙwara guda wanda kana san me zo ne tace wanda yake cewa assalamu alaikum Allah ya kawara malam lafiya da takwa malam me hukuncin karbar auction irin na motoci da mashin da ake a ma'aikatu ai mun taba ansa ta ko okay shi ka yanje zai bai ji abu domin ya kawo shi wanda aka yi na ma'aikatu ko masallatai ko wani mai kudi yayi na gida ne ko wani ba wannan bai da iskali mutum ne ma'aikata ce za a so mata sabbin motoci sai a ce to motocin da ana haisuwa a saisuwa ma'aikata ce za a yi renovating inta sai a ce aces din da a cikin ma'aikata gaba ɗaya a haisuwa a sai sama ma'aikata mafi yawa ana sai san musu da arha wannan babu iskali kamfani ne zai yi sabon renovation zai yi sabon ƙarin gida sai ya fidda kayan da a cikin saisuwa ya fidda motoci ne saisuwa babu matsala wani mutum ne ko masallacin nan a ce za a yi musu sabon aiki su fidda fankokin nan da aces din nan da komai saisuwa babu matsala don haka wannan babu matsala abinda adda matsala kayan da aka ansa a zalunci su wannan ko an fidda su aka yi wannan baya halatta amma misali ko kaya ne wanda gwamnati ta ansa akan ka'ida custom ne suka anshi shinkafa kila saboda bata cika ka'ida ba sai san matalakawa babu iskali ko san matalakawa an saya suka anshi motoci da basu cika ka'ida ba gwamnati doka ta yadda anshe su babu iskali abinda ba a yadda ba a anshe domin ba a bada cin hanci ba wannan in ka san haka ka saye to ka sai haramu
an shika yanda ma'aikatar sata su aka yi aka sai suwa to wannan aka yi ba yi daidai ba fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.